أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يومنا bakwai ne ko shida ne to shida ga shine ne haka ce na musulunci bakwai ne shi kuma da ayo bambancin su kwana ɗaya ne kuma ma yanzu namu ne a gaba da nasu yanzu muna zulqa'ada bakwai ga watan zulqa'ada shekara ta 1443 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya daidai da shida ga watan shida shekara ta 2022 muna cikin littafin jami'ul imam Tirmidhi sannan har yau dai muna cikin abwabus salati ar rasulillah sannan muna cikin babi na 114 babu ma ja a fi wasafis salati malamin ya kawo mana hadisin musii'u salatihi ruwayar sahabban annabi guda biyu akwai ruwayar rifa'atu bin rafi'in mun gama da ita sannan da ruwayar abu huraira damun su bi ne ita ma mun yi ta yanzu abin da ya rage mana fiqhun hadisan nan guda biyu malamin ya tattare mana su waje guda da hadisin musii'u hadisin rifa'a da hadisin abu huraira to ga karashin bayanin hadisin abu huraira malam yace hadisi abi huraira ta hadha muttafaqun alaihi shi wannan an hada kansa imam al-buhari da imam muslim sun rawaito shi amma banda hadisin rifa'a ina fatan hadisin rifa'a imam al-buhari bai rawaito shi ba ina fatan an gane imam muslim bai rawaito shi ba amma sunan duk sun rawaito shi an gane ashabu sunan duk sun hado wajen rawaito shi amma hadisin abu huraira na hadisin musii'u salatihi an gane ruwaya abu huraira imam al-buhari da imam muslim sun fitar da shi a shi ma din kuma an gane abu huraira din ba wai su kaɗai ne suka ittifaki a rawaito shi ba akwai ayyuma guda 15 da suka rawaito shi sai fiqhun wannan hadisi wato sai tattare mana yanzu da hadisin rifa da hadisin abu huraira sai ce anan zai kawo mana me fiqhun hadisin sai ce anna hadha al haditha kaga wannan hadisi hadisun jalilun hadisi ne mai girma mala yu'rafu inda ulama'i an fi sanin sa a wajen malamai bi hadisil musii'i salati da hadisin mai mugusta sallarsa haka aka fi sanin sa da an ce hadisu musii'u salati kowa ya san wannan hadisin ake nufi yashtamilu ala fawaida kathiratin ya tattare fa'idodi masu yawa fiqhu masu yawa a ciki qala ibnu al-arabi ya fada ibnu al-arabi ban ce maka ibnu arabiyyin ba in an ce ibnu arabiyyin bidun al-ma'rifa an gane ko to shi wannan sufi ne kusan yana daga cikin wanda ya fara zuwa da ainihin wato aqidar ilhadi aqidar ittihadi aqidar kowa Allah ne shi ya fara zuwa da wannan aqidar shikenan ta yada cikin sufayi dan Allah ana ganewa da shi da hallaju an gane shi wannan zaka ji an ce ibnu al-arabi shi wannan malamin fiqh ne malamin hadisi ne kusan malami ne a malikiya ya yi littattafai na hadisai da dama sharhin littattafai na hadisai da dama an gane ina da tafsirin alqur'ani ma shine wannan qala ibnu al-arabi fi sharh at-tirmidhi shi ma ya sharh at-tirmidhi ana ganewa to a ciki da yazo karkashin wannan hadisi sai ya ce fihi 40 mas'alatan akwai mas'ala 40 a cikin wannan hadisi hadisin musii'u salati mas'ala 40 ne a ciki sun masaradaha sannan kuma ya joro ta din an gane to shine ne zan yi tsakure yace wa qad adala ghayruhu min ash-shurah aidan yace kai ba shi kade ba ma malaman da suka yi shuhura wajen sharhin hadisai su ma sun tsawaita wajen yin bayani da sharhi akan wannan hadisi ina misalin zaka ibnu daqiq al-aidi fi ihkamil ahkami ana samun sa a kasuwa sharhin umdatul ahkam ne ina fata an gane umda dai daga sani umdatul ahkam hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi muttafaqun alaihi ko tsakanin buhari da muslimu ina fata wanda mun yi shi ma a dai wannan makaranta ta mu a wannan masallaci shi ma mun yi shi yana ga cikin farkon littafin da muka yi wal hafizu kai da al hafizu ma in an ce al hafizu wa kenan ibn hajar haka suka aine wannan shine kaida ba wani malamin hadisi duk inda ya kai da hadda hadisi da in ka ce al hafizu shi za a hararo sai shi kadai fil fatahi a cikin fatahul bari 015 ne shi kuma
shi ma ya gwaggwama lumfashi ya yi bayani akan wannan hadisi sosai. Wala ainiyu da Badruddin al-Aini, an gane shi ma kuma malamin mai shi kuma fi Umdatul Qari, a cikin Umdatul Qari shi ma sharhin ainihin Sahihul Buhari ne, shi kuma 25 ne, shi ma ana samun sa a kasuwa. Shi ma yayi bayani dogo akan wannan hadisi. Washaukani da Imam Shaukani shi ma yayi bayani dogo akan wannan hadisi fi Nailul Awtar, Nailul Awtar duk muna da su. Muna da Umdatul Qarin ma anan labararin mu, an gane, muna da Fatahul Bari din ma anan labararin nan tamu malam, an gane, da kake dan raina ta baka zuwa kai karatu. Akwai littattafai malam muhimmai da muna ta addu'a Allah ya damfare mana ya kawo mana littattafai din duk muna da su. Dan shi ainihin wato alai sabo wan shi malam Ali din wanda ya bada littafansa shi ya bada kuɗi aka so mana Nailul Awtar din shi ma da Fatahul Bari, dan ba mu da Fatahul Bari amma muna da Umdatul Qari din. Wannan guda biyun ni ya ba wa kuɗin naje ni su kuma suna nan an zube su a ciki, ma ba ku zuwa ku karatu. Wa qad lakhastu fi hadha sharhi, ni yanzu nayi mana tsakure in ji malam, an gane, khulasata tahqiqatihim, Allah ya saka mar shi da yazo daga baya. Wadannan littafai ba biyu zaka ba kuma ka tsakuro mana abubuwan da ya tabbata da abubuwan da bai inganta ba, shi ake cewa tahqiqi, irin tahqiqin da suka yi. Shi kuma dan baya, an gane, malamai sun zo yan baya su ma suna bada gudunmawa, su sun gama nasu bayani cikakke sun fadada, kai kuma ka zo ka mana tsakure dan yan baya suka ru. To ga tsakuran, Allah ya saka wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Muhammadul Isubi nake nufi. yace fastafid minhu, sai ka fa'idanta da abin da zan gaya ma yanzu. Wa billahi ta'ala at-tawfiq wa minha, malai yace daga cikin fiqhun hadisin nan bayanu wujubul qira'a, wajibi ne karanta Fatiha fi kulli raka'atin, a duk raka'a min as-salawatin na salloli, mutlaqan kuma sallolin nan kai tsaye, faradan kanat aw nafalan, shine ma'ana mutlaqan. Sallar farilla ce ko sallar nafila ne, wajibi ne sai an karanta Fatiha, an ba karantawa ba ka da sallah. Ba batun wai a'a ai nafila ce bari in burara na karanta kawai ainihin sura ba ta na karanta Fatiha ba, a'a wajibi ne. Fiqhu na dai kenan. Fiqhu na biyu, minha bayanu wujubi takbiratul ihrami, hadisin ya nuna mana wajibi ne kabbara harama, wa annahu la yajuzu ad-dukhulu, kuma baya halatta a shiga sallah illa biha, sai da ita. Wannan yace mun yi bayani cikakke akan wannan, ma'ana dole sai an ce Allahu akbar, ba yadda ka ce Allahu a'zamu ba, ai mun yi wannan jawabin, ko Allahu ajallu ko ba yadda ba. Dole a sallah sai ka zo da lafazin yayin da zaka shiga sallah Allahu akbar, wannan ita ma wajibi ne, in baka yi ba ka da sallah. Fiqhu na uku, wa minha wujubul i'ada, wajibi ne maimaitawa gawa man akhalla, ga dukkan wanda ya lalata bi shay'in wani abu min wajibatin salatin, daga wajibai na sallah. Duk abinda wajibi ne a sallah, duk wanda bai ba sai ya sake sallah, ko ka ce wajibai ko ka ce rukunai, duk ɗaya ne. Duk wani abu a cikin sallah da mutum ya lalata shi bai yi shi ba, wajibi ne sai ya sake sallah, an gane. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai bayanin anna shuru'a fi nafila malzamun, lakin yahtamila an takuna tilka sala kanat farida. Wai lallai ne mutum sai ya aiwatar da duk abin da aka shar'anta a sallar nafila, ba wai lallai farilla ba. Shine sai ya ce amma zai iya yiwa wata ila sallar farilla ce, wasu malaman sun ce ai zai iya yiwa wata ila sallar farilla ce, amma dai kamar yadda bayani ya gabata a baya ai an gano sallar nafila ce. To duk abin da ya zama lallai ne a yi shi a farilla, to lallai ne a yi shi a me, lallai ne a yi shi a nafila. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai anna fihi al-amr bil ma'rufi, wannan hadisi ya gwada mana ashe wajibi ne a ringa umarni da kyakkyawa, wannan haya anil munkari, da hani ga mummuna. Domin kaga annabi ya ga wani yayi wani abu mummuna ne ko kuma ya hane shi, an gane, yace ga abin da zaka yi. A wannan hadisi mun fahimci haka. Wa minha, daga cikin fiqhun wannan hadisi ar-rifqu bil jahili, ana son a tausasa wa jahili yayin da za ku koyar da shi. Wa husnul ta'limi, da kyakkyawar koyar da jahili, in baka wahaye gudu bigeri ta'nifin, ba a zafafa masa. Wa idahil mas'ala, da bayanin mas'ala filla filla. Wa takhlisil maqasidi, da kai mutum a gwada masa abinda ake so ya fahimta nan da nan, an gane, ba tsaya ana ta kwana ba ko ana kewaye jahili. In za ka koyar da shi karatu, da ko kunarin karatun ka koya masa, ba a faɗaɗawa. Na fata an gane, kaga annabi ai kaga me ya koya ma anan wajen, duk rukunan ne
duk wajiban ne an tafi koya maka kuma wasu abubuwa da zaka ga mala a takaice kai bai fi sadara 10 ba a koya masa sallah mala an gane kuma aka sauka kamar ba za ba famar ba an ce dan kauye da kiki baka iya sallah ba a za ba famar goma ga bane ko haka kake sallah da mun kaza kaga an mata anibi kaga daga nan sai ka ji ya bata rai ya kasa nutsuwa ya fahimta ballantana a cikin jama'a ka gane karshe an yi asararsa lalle ana buƙatar tausasa wa jahili yanda za ku koyar da shi kuma ana buƙatar kyakkyawar koyarwa Allah ka datar da mu daga cikin fiqhin hadisin dalabul muta'allimi min al-alimi ana son ne mai karatu ya nema min al-alimin daga malamin nasa an yu'allimahu ya sanar da shi ma ya jahaluhu abinda ya ainihin jahilta min amri dinihi daga al'amarin addinin sa kai wala siyama as-sala kai ballantana ma sallah shine abin da yanzu dalibai ba su yi an gane ko akwai wanda ya taba tare na kan hanya ya burge ni kuma na tsaya ya ce malam na ji an ce kana koyar da siffar sallar annabi dan Allah koya min yadda ake ruku'un nan yana rikitar da ni wallahi ya burge ni haka na tsaya an gane ko na durƙusa na koya mai yadda ake yi an gane to ya burge ni haka da an ce a ka zo makaranta kaza bai kamata ba a sanar da shi ina fata an gane ta akhirul bayani an wutsatil haja la yajuzu an kiyaye ko ina da kyau ballanta na sallah duk abin da kaga baka kiyaye ba baka sani ba a sallah kai tambaya a sanar da kai muhimmiya ce an gane in ta ruguje komai ya ruguje wa minha kaga ba Allah na ai kaga mun gano inda yace ya rasulullahi allimni fa arini ko kuwa laqad jahadtu ko kuwa to wa minha kai daga cikin fiqhin hadisin nan bayani akwai bayanin ma kana alaihi nabiyyu min husnul khuluqi irin yadda annabi yake kai na kyawawan halaye wanda ya kamata mu dabi'antu wa luduful ma'ashara da kyakkyawar mu'amala da tausasawa wajen mu'amala malam mun gani an gane kyawawan halaye na annabi ya kamata mu ringa dabbaka su wajibi ne jama'a ana ganewa da kuma kyakkyawa da tausasawa wajen ma'ashara yadda bai zafafa wannan bawan Allah ba ina fata an gane cikin sauki ya koya mana al'umma gaba daya suka koya gashi mu mun koya wa minha daga cikin fiqhin hadisin nan na 10 kenan anna fihi takarara salami a hadisin nan akwai maimaita sallama wa raddihi da raddin sa addu'a ce karka kosa wa in lam yakhruj min al-mawdi'i ko da baka bar wajen ba lalle ya ga bar wajen ba in ka dawo sannan ka maimaita sallama kana wajen ka rinka yawaita sallama idza waqa'at suratu infisal inda akwai kankanuwar rabuwa tunda daga nan din nan ya ƙara tashi ya koma can ƙarshen masallacin can ya sallah kaga kankanuwar rabuwa ce an gane ko tunda ba a wajen bane in a wajen ne ta ce ma assalamu alaikum kaga ba ma'ana amma in dai akwai ƙanƙanuwar rabuwa shine dagawa da zai daga nan ya dan matsa tunda nan da jama'a ya matsa can ya je ya sallah ya dawo ya dan matso assalamu alaikum yace assalamu alaikum ya rasulullah annabi ya ce wa alaikumus salam kaga dai ba wata nisantuwa yana da bukata ana bukatar hakan babu laifi wa minha daga cikin fiqhun hadisin nan ma qila abinda aka fada innal qiyama fi salati kaga tsayuwa a sallah laysa maqsudan li zatihi wa inna ma yuqsadu lil qira'ati fihi wa fihi nazaru wai sun ce wai tsayuwa a sallah ba ana yi ne a karan kanta ita tsayuwar ba ana yin ta ne dan karatun Fatiha da sura mana yace fihi nazaru ita kanta tsayuwar sai ya ce me zaman kanta ne ya ce domin inda muka gano mai zaman kanta ce don wasu kan bambance an gane wai tsayi wannan a sallah ana yin ta ne a karan kanta ko kuwa ana yin ta ne dan karatun Fatiha ai kuna gane bayanin ko dan karatun Fatiha da sura ne so suka ce ana yin ta ne don a karan kanta ba dan me ba dan karatun Fatiha da sura ba to kenan yanzu sai ya zamo me ina fata an gane sai ya zamo kenan in kaurin ka tsaya an gane lalle in baka tsaya ba ma kenan sai ka zauna kenan sai kai karatun Fatihar ka a zaune da karatun sura a zaune ya ce sallah garau kenan tunda ba dan me tunda ba dan Fatihar ake yi ba sai malam ya ce a fihi nazaru domin hina masalahu imranu lokacin da imranu aminin annabi ibn husainin ya tambayi annabi sallan mara lafiya me yace mar ta yi salli qa'iman ko da baka da lafiya yi kokari kai sallah zai fa in lam tastati idan baka da iko fa qa'idan sai kai a zauna wa in lam tastati idan baka sami iko ba fa ala jambin kai ta kwancan
amma fa innahu yadullu wannan hadisi yana nuna mana ala anna al-qiyama fi salati ita kanta tsayuwa a sallar fardun farilla ce illa lil ajizi sai ga gajiyayye to tunda sai daga gajiyayye ne aka ce ya iya zama an nuna mana ita kanta tsayuwa a karan kanta rukuni ce yanzu kun gane karatun sannan karanta fatiha a karan kanta shi kuma wajibi ne shi ma rukuni ne dan Allah kuna ganewa idan haka kaga in ba haka ba da kurun dusun daga sallar farilla kaga dama yake zaman ka tunda ba wajiba bace an gane to amma nuna mana tunda kai gajiyayye ne kai da kai mara lafiya ne amma rangwame an gane har karshen hadisin sai da annabi ya zaburar da mu cewa ka sani ladan kuma wanda ya tsaye za a baka ko da baka da lafiyar sai kai dan ka rinka kokari ka baka da lafiyar ma yi kokari dan akwai mara lafiyar da zai iya tsaye amma sai ya langwabe sai ya zauna to ka sani in ka langwabe ka zauna ladan wanda ya tsaye za a baka an gane rabin ladan kai wanda ya tsaye za a baka ba za a baka lada cikakke ba to haka ya rinka sani ya rinka kokari anan muka fahimci cewa lallai tsayuwa a sallah ita kanta a karan kanta take ita kanta farilla ce karatu an gane na fatiha farilla ne dan Allah ana ganewa yawwa Allah ya datar da mu wa minha malai yace daga fiqhin hadisin nan julusul imami fil masjidi lalle ana buƙatar liman ya rinka zama a masallaci suna ga sallah sun fice wal julus ashabihi ma'ahu ɗalibansa masu sallar su masu ringa zama ringa daukar karatu masallaci shine makaranta ta farko domin kaga sai na rasulullahi ai liman ne an gama sallah sai ya zaman sa sai a kewaye shi ai ta karatu ana bukata ana gane sunna ne an gane to mafi yawan yanzu limaman suna gama sallar ya zai su dabi a zauna anan sai su ƙara fayyacewa al'umma addini a ƙara yin karatu jama'a Allah ka datar da mu sai sa har yau ilimi yake fadada saboda sai dan wani lokaci ake an yi sallah ina fata an gane minti 5 a dan saurara mana saurin me ake garajen me ake minti 5 a nan wajen sai kaga ko su littafai da ake yi kamar yanzu sai wala adabil islamiyya da muka yi wahida bin salama bari yana cewa nan sahu muna yin nasiha a ringa karanta littafin nan ko fil masajidi inda salawati wa fil maahidi abin da yake cewa kenan irin dariqus salihin da muka yi hadisi ɗaya hadisi biyu a nan wajen aribata duk saurin da mutane suke sadan zauna minti 5 sai liman ya sanar da su hadisi ɗaya hadisi biyu sai a tafi a nan wajen wani baya zuwa makaranta irin wannan lokacin yanzu da muka bayar awa ɗaya ne kawai ba an karu ba Allah ya datar da mu wa minha daga cikin fikihun hadisin nan at-taslim lil alimi wal inqiyad lahu wal i'tiraf bit taqsir wat tasrih bi hukm al bashariyya fi jawaz al khata'i hadisin yana nuna mana sallama ga malamin ka kai masa sallama an gane da kuma me jawuwa ga abin da malamin ka ya faɗa da kuma me da furici da cewa malam fa ni ban san karatun nan ba kamar yadda bawan Allah can yayi ba da ƙarshe cewa ya rasulullahi ban yi karatun nan ba kai da nunawa ma cewa kai din nan fa dan adam ne tunda ya ce inni ukhti'u inni basharun innama ana basharun usibu wa ukhti'u ko ba ka yace ba ana so sallama miƙa ba ka ainihin kafe ba wannan alama ce ta girman kai ka kafe kai lalle ka iya kai lalle ba za ka nuna kai baka iya ba akwai masu wannan malam ina fata an gane ko kaga da ƙarshe in wani ne ma zai kawai kuwa shi ne abin da ba a so sai ya mazaye shi ba zai taɓa nuna gazawarsa ba zai taɓa nuna hukuncin bashariya ba kai kare ba ne dukkan mu haka muke ba wanda baya daidai ba wanda baya kuskure so ake daidan ka yafi yawa kawai idan daidan ka yafi yawa shine sai a ce ma malami an gane kaga kenan ba wai ce lalle ba za ta same ka da kuskure ba in kuskuren ka yafi yawa sai a ce ma jahili shine kaidar da malami suka bayar ka duba ainihin jami'ul ilmi wa an gane ko wa bayan fadlihi na ibn abdul barr abin da yace kenan cewa idan daidan ka yafi yawa sai a ce ma malami idan kuskuren ka yafi yawa sai a ce ma jahili an gane to amma duk inda ka kai da ilimi sai ka yi kuskure to lallai ka rinka nunawa ka yi kuskura ka yadda din wannan ba laifi bane daga cikin fikihun hadisin nan ma kila abin da aka ce inna fara'idul wudu'i kaga farillan alwala maqsuratun ala ma warada bihi alqur'anu la ma zadatu sunnatu fayundabu wai haka wasu malaman suka ce wai hadisin nan yana nuna mana farillan alwala to lallai abin da aka faɗa a qur'ani ne kadai banda abinda sunna ta ƙara qala al-jami'u afa Allahu anhu ash-shak Muhammad al-Isubi kenan sai ya ce haka za kila haka dai aka faɗa mu ba mu yarda ba domin fihi nazarun la yakhafa akwai nazari lianna rajiha domin rajihi abinda ya furin jaye anna ayatul wudu'i kaga aya alwala sai mu ce mata mujmala a dungula ta mana bayani
an gane da kyau ko bayyana taha wa fassara taha as-sunna ai sunna annabi ce ta bayyana mana ita sunna annabi ce ta fassara mana ita sallar ma haka take sallar ma Allah a cikin alqur'ani ai addu bayanin ta amma na bayanin sallah billah sai hadisin musiu salatihi ko sai hadisin abi humayd as-sa'idi ko sai hadisin malik bin huwayris ko da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli Allah ana ganewa wadannan su suka yi mana ashe lallai wancan mutane da suka fada suka ce ai wai kawai ba ruwan mu da abin da sunna ta kara haka ba suka ce saboda haka alwala sai abin da ya zo a Qur'ani kawai to wata ila mutazilawa ne ko khawarijawa ne sai ce a'a an gane ai lallai wannan aya a dunkule take sunna ce ta mana bayani sunnan nan kauliya ce ko fi'iliya ce ta magana ce ko ta aiki ce domin ya gabata akwai wasu abubuwa da wajibai ne a alwala amma fa laysa fil aya kuma babu su a cikin ayar alqur'ani ina misalin su kalmar maza kurkurar baki akwai ta ayar alqur'ani wal istinshaqu da sha'ruwa hanci akwai shi to amma ya tabbata magana ta furin jaye wajibi ne haka imam Muhammad ya tafi akai dan annabi yayi umarni akwai hadisin da yayi umarni an gane ko wa balig fil istinshaqi ko wajibi ne malam ka kai mutuka wajen shakarwa an gane ka kai mutuka kai kurkurar baki akwai hadisan da suka tabbatar da haka wa gairihima da wanin su malam yace ka koma babu tahara babu tahara da muka zo babin alwala idan mun yi wannan jawabin yayi ma bayanin abubuwan da suke wajibai ne a cikin alwala wanda sunna ce ta tabbatar da su ba ayoyin alqur'ani ba ya baka misali nan dan kadan kamar dai kurkurar baki da shagarwa ka daina sakaci da su akwai wanda ba sa yi an gane sai alwarka ta zama tauyayya ko bata yi ba ko bata karba ba saboda ita ma wajiba ce ana ganewa wa minha daga cikin fiqhun hadisin nan jawazu ta'khir bayani fil majlis lil maslaha ya halatta kana ji ayi jinkiran bayani in a majalisi ne saboda wata maslaha so ake ko sai da karshe zan jawabin yanzu nan majalisin nan akwai wani jawabi da nake da shi wata ila in a ƙarshe yanzu ba zan yi shi da farko ba sai a ƙarshen kafin mu tashi in yi jawabin ya halatta an gane amma an waqatul haja ne bai halatta ba kaga yanzu ba Allah nan ba a majalisin annabi ne amma kaga ya zo annabi ya ce je ka sake sallah in wannan jikirin da aka yi ba maslaha bace so ake din attention din al'umma ina maslahar duk jama'a su fahimci mutumin nan fa a gano kowa ma ya zira ma ido ya ga menene kuskuren wannan da aka ce koma ya sake baka ji inda sahabin yake cewa ba duk mun gigice saboda ka je kai sallah fa innaka lamutu salli maslaha ce an gane a jawo hankalinsa daga karshe aka yi jawabi dan Allah hadisin bai zama idan al'umma ba bai zama idan sahabbai ba bai zama damuwar sahabbai ba kaga ya zama damuwar sahabbai da shauransu dan wannan jinkirin da zaka yi dan wannan maslahar ya halatta a majalisi guda daya dan ka jawo hankalin al'umma daga cikin fiyin hadisin nan annafi hujjatan sun ce wannan hadisi hujja ne alaman ajaza liqara'a wanda ya halatta karatun Fatiha ko karatun sura bil farisiyya ayi da farisanci to ka iya kenan da Hausa ko likauni ma laysa bil lisan al arab la yusamma qur'anan kasancewar duk abinda ba larabci ba a ce ma qur'ani qalahu al qadi iyadun al qali ne ya fada amma su malaman suka ce da ja yanzu bai halatta ba kawai ka ringa fasari alqur'ani da Hausa ka ringa fara ka ringa nagode wa Allah ubangijin talikai an gane mamallakin yau mamallakin menene maliki yau dini ko mamallakin an gane ranar sakamako an gane mai jin kai bai halatta ba lallai sai an koya ma larabci lallai sai an yi da larabci dan Allah ana ganewa sai an yi da larabci wa minha amma ko da suka ce ba sai an yi ba ka iya yi da yaran kawai alƙali yana daga cikin wanda ya bada wannan fitowar wa minha daga cikin su annal muftiya alƙali ilfa ina malamin hadisi ne gai dubban mu san shi ba malam ko malami ne a mazhabar malikiyya kuma malamin hadisi ne malamin fiqh ne halatta tafai na fiqh yayi ma ba littafin da muka sani sai mu wadafa yayi sharhin buhari yayi sharhin muslim wanda sharhin muslim na da yayi al-mu'lim kenan tsakure ne imamun nawawi ya tsakure mashi yanzu ne imamun nawawi muka bi sani amma da ana kawo su yanzu gaje sharhin muslim shine al-minhaju sharhu sahihu muslimul hajjaju 09 ne shi muka fi sani shi muka fi yawan karantawa tsakure yayi wa an gane tsakure summarizing ko summary tsakure kenan da Hausa yayi wa shi wancan littafin na alqaliyal shi imamun nawawi
Allah ya datar da mu. Ina da kyau sai littafai da yawa malam da yi ba malike ne gangariyan ba malike, amma ba littafin da muka sani nasa sai a shafa kawai. Ina tafai da dama malamin fiqh ne, malamin hadisi ne. Wa minha daga cikin fiqhun hadisin nan annal muftiya, kaga wanda ake tambaya idza su'ila an shay'in, idan aka yi mata tambaya akan wani abu wa kana hunaka shay'un ahar, kuma ya ga da wani abun daban ya hataju ilaihi sa'ilu, da mai tambayar yake da bukatuwa zuwa gare shi, yustahabbu lahu, an so gare shi an ya zakurahu lahu, ya ambata masa, wa in lam yas'aluhu anhu, ko da bai tambaya ba, wa yakunu min babin nasiha, sai ya zama nan min babin nasiha ne. Malami kai mai tambaya, kai wanda aka zo ka tambaya malami, idan wani ya zo ya ma tambaya, to in kaga da wani abin da bai tambaya ba, ƙara shigar da shi ka koya mana, ƙara shigar da shi ka bashi amsa, min babin nasiha. Bawan Allah nan in kuka yi nazari mai sallan nan, abin da yafi bukata a gaya masa addumani na, dan sai annabi ya ce sallar ka kaje ka rinka kulawa, addumani na ce ba ka yi, amma annabi ya tsaya anan sai ga da bukatun ya koya man masallar gaba daya, da bukatun wasu abubuwan ma sai a koya mana. An gane kai ma yana da kyau in an ma tambaya sai kaga to ai tambayar tana da alaka da wasu abubuwan ma da ya kamata mai tambayar ya san su, gaya masa, sanar da shi, sai ya zamo a nan wajen min babin nasiha. Dan Allah kuna ganewa kamar yadda sai na Rasulullahi yayi. Ba za a ce a'a yana daga zancen da bai kamata ka gaya mara ba a yi. Kai a matsayinka na malami da aka yi ma tambaya kace to ai wannan ba shine abin da ya damar ba, shi ga abin da ya damar. Dan Allah ana ganewa. Kaga bawan Allah nan ce ai allimni ai as-salata, ya Rasulullahi sanar da ni sallah, shi ma an ka lura cewa ya sanar da shi. Shi kenan haka annabi tsakure ba, kawai ya ce kaga a sallaka dumani na ce ba ka yi, ka je ka gyara, sai ya sanar da shi sallar gaba ɗaya kawai. Wa minha daga cikin fiqhun hadisin nan annahu istudilla bihi, an gaba hujja da wannan hadisin ala wujubi dumanina, akan wajibi ne nutsuwa, samun nutsuwa fi arkanis salatin, arkunan sallah, duk wani rukuni na sallah wajibi ne. Ina misali tsayuwa a sallah rukuni ce, an gane, yin ruku'u rukuni ne, dagowa daga ruku'u rukuni ne, tsayawa kafin ka tafi sujjada rukuni ne, yin sujjada rukuni ne, dagowa daga sujjada rukuni ne, ƙara komawa sujjada rukuni ne, dagowa, an gane. To duk wannan su ake nufi arkana din. To dumani na a duk wannan rukunan, ba ga duk inda aka faɗa sai annabi ya ce faɗi ma inna ku rinka kiyayewa. Shine abin da bawan Allah ya rasa, aka ce bai da sallah, fa innaka lam tusalli, ku rinka kulawa ya ku bayin Allah. Wa minha daga fiqhun hadisin nan istudilla bi qawlihi, kafa hujja da faɗin annabi da ya ce sun makara ma tayassara. Man qala, akwai wanda suka ce wai bi adami wujubi qira'atul fatihati, da wannan hadisi suka kafa hujja. Abu Hanifa kenan, Hanabawa kenan, wai saboda annabi ya ce sun makara bi ma tayassara, ya suka ce karatun fatiha ba lalle bane, tunda ce aka yi bi ma tayassara, amma wa tuqiba an ci su gyara, an ce domin ma'anan ma tayassara din nan fatiha ake nufi. Ta wace hanya? Da aka bin majmu'ul qira'a. Ai mun karanta wata ruwayar ita take fasara mata ruwayar, sai aka ce daga ka'idodin sanin hadisi sai ka yi jam'ur ruwayati. In ka dogara da ruwaya daya, sun maqara'a bima tayassara, akwai ruwaya da yace sun maqara bi ummil qur'ani, sai aka gano sun maqara bi ummil qur'ani shine muradin annabi ma tayassara. A takaice da za ka karanta fatiha kenan, ba karanta sura ba a qur'ani, duk sanda ma za ka yi sallar ka ta yi. Ka iya surar, ka iya karatun alƙur'anin, kawai disan da ka zo sai ka karanta fatiha kawai, sallar ka garau ta yi. Sai dai za ta yi maladan sunna da baka yi ba, don karatun sura sunna ne. Shi sa annabi ya ce ma tayassara. Ma tayassara nan ana nufin shine fatiha ummul qur'ani. Kaga wadancan bayan Allah sai musu uzuri, wata ila rashin jam'ur ruwayati ne. Daman kuma ana cewa Abu Hanifa yana daga cikin wanda shi bai samu hadisai da yawa ba, nan ne shine na farkon su ne suka biyo bayan sa. An gane su sun dan yawa wace sun zazzagaya, to an nemi uzuri da wannan, Allah ya gafarta musu baki daya. Wa min daga cikin fiqhun hadisin nan, shi ne na 20 yanzu wannan fiqhun hadisi da nake jero mana, annafihi dilala, lalle hadisin nan akwai hujja ala wujubi qira'atil fatihati, akan me wajibcin karatun fatiha fi rak'ataini al-ukhrayaini, a raka'o'in biyun karshe ma wajibi ne, ba wai a raka'o'in biyun farko bane. Na fata an gane. Sun mafa'al, saboda faɗin annabi ya ce sun mafa'al zalika fi salatika kullaha, ba raka ɗaya annabi ya koyar ba, sai annabi ya ce ka aikata haka a duk sallolinka. A raka ɗayan nan da ya koyar ai ya ce ka karanta fatiha, anan aka gano raka'o'in biyun ƙarshe ma wajibi ne a karanta fatiha. Jama'a mun yi karatun nan ba ku manta ba, ko kana bin liman sai ka karanta fatiha.
haka aka ce ko kuma ko karatun na bayyana ne in ba kuma ta ba duk mun kulkule wannan jawabin malam yayi mana ko karatun na bayyana ne sai ka samu ka karanta Fatiha a kula Allah ya datar da mu wa minha daga cikin fiqhun hadisin nan annahu ishtuhira istidlalu bihi lallai ana kafa hujja da wannan hadisi ala wujubi ma zukira fihi akan ambatan duk abin da aka ambata akan wajibcin duk abin da aka ambata cikin wannan hadisin wannan yayi shuhura wa ala adami wujubi ma lam yuzkar fihi da rashin wajibcin abin da ba ambata a ciki ba amma fa akwai bayani filla akan wannan inji malam wasu malaman sun ce duk abin da aka faɗa a hadisin musiu salatihi ya zama wajibi abin da ba faɗa ba wajibi ba to lallai an gane al-isubi ya ce a wannan masala da danja akwai wasu abubuwan ma an gane da za a an faɗe su ba a faɗe su a cikin hadisin musiu salatihi ba amma wajibai ne a kula wa minha daga cikin fiqhun hadisin nan jawazul halfi billah akwai jawabin rantsuwa da Allah halaccin kai ba jawab ba wujubi ba jawab halaccin ka iya rantsuwa da Allah ko da ba ce ma dole kai ba ko da ainihin wata siffa daga cikin siffofin Allah domin da yace wallahi ya rasulullahi la uhsinu ba rantsuwa yi ba ai ba tilasta shi ba ce wallahi ya rasulullahi la uhsinu ghayra zalika ya rasulullahi wallahi ban iya wata sallah ba in ba wannan ba ya halatta shi ya rantsuwa ba tare da an ce lalle da Allah ne da zatin Allah ne ko da wata siffa daga cikin siffofin Allah ya halatta wafihi a cikin wannan hadisi fihi annar radda akwai raddi da aka yi alaman za'ama ga wanda ya riya cewa wai ba wajibi bane dumanina wai dumanina a sallah ba wajibi bane wai domin wani ƙari ne akan nassi aka yi ce abinda aka yi umarni a ƙur'ani kawai ce aka yi wai mudulaqus sujudi kawai sujjada aka ce a yi dan haka sujjada ita kanta in kai ba lalle wai kai dumanina ba malam yace amman raddi a nan wajen an gane an marradi da cewa an gane ai hadisin kuru-kuru wannan aya da ta zo ƙara ƙarfafawa ita kawai ta yi amma lallai ba a taɓa ganin walam yakunin nabiyyu yusalli ba a taɓa ganin annabi ya salla bi ghairi dumanina ba ko da so daya to kaga ya tabbatar ga aikin annabi ga kuma faɗin annabi da yayi musiu salatihi wanda haka malamai sun ce lallai waɗancan su sun ce wai ba wajibi ne wa dumanina a sallah lallai malamai nan malam ya ce to kiba lallai wajibi ne wa minha malam yace daga cikin fiqhin wannan hadisi shine na karshe an gane na 20 da nawa kenan na 24 kenan annahu qila an ce yustadallu bi hadha hadisi ana kafa hujja da wannan hadisi ala adam wujubil iqama akan wai iqama ba wajiba bace iqama ta sallah wa du'a il istiftahi da du'a il istiftahi wa rafa'ul yadaini fil dan ai duk ba ambace su ba ko da daga hannaye yayin kabbara harama da waninsa wa wada'ul yumna da dora hannun dama alal yusra akan hagu ba qabal kenan ba ko wada'u ko wa takbiratul intiqali da kabarbarin ciruwa daga wannan rukuni zuwa wannan rukuni wa tasbihatul ruku'i da tasbihi na ruku'i da sujjada ai duk ba faɗa ba ko wa hayatul julusi da hay'a da kaifiyar yadda za ya zama wa wada ila yadi ala al-fakhidhi da yadda za a dora hannu akan cinya wal qu'udin da zama wa nahu zalika da makamancin wannan qala al-jami'u afallah babban malami afallahu anhu yace kada taqaddama ai ya gabata mun yi karatun nan da ku ko annar raji'a batun da yafi rinjaye wujubul azan wal iqama kiran sallah da iqama wajibi ne wa kaza duk ba mun karanto ba yayin da muke bin dango ko dango na hadisin da yake kawo mana sharhin idan a wata ruwayar ba gani ba ai an gani a wata ruwayar da yake cewa sun matashahhad fa aqim ko sannan yace ya gabata wajibi ne takbiratul intiqalat ma kabarbarin ciruwa ko ai shi ma mun ji su summa yukabbiru ko summa yaqulu Allahu akbar shi ma wasu dango din na ruwaya ai mun ji ko saboda haka kaga takbiratul intiqal ma wajibi ne ina fata an gane saboda haka dai malai yake cewa lalle takarrara min al-fuqaha al-istidlal bi hadha al-hadisi wannan hadisi dai malaman fiqh suna yawan kafa hujja da shi akan wajibcin abinda aka ambata da rashin wajibcin abinda ba ambata ba anan ne irin su tasbihi din kenan zaka ce a ruku'u ko sujjada wasu malaman suna cewa ba wajibi bane tunda ba ambata ba irin su qabd din tunda ba ambata ba ina fata an gane da kyau ko tunda in kai majmu'ur ruwayat ka tattaro ruwayoyin hadisin gaba daya na musu salati zaka ji ba ambatan qablu
din, babu ambatan su tasbihatul ruku'i din. Ina fata an gane malam nan yayi taqibi ne akan cewa a wannan abin da suka faɗa lalle iqama ta fito, lalle kiran sallah ya fito ko lalle me an gane takbiratul intiqali ya fito, amma daga hannayen an gane yayin kabbara harama to mun ji wannan ba ambace shi ba. Na fatan an gane mun ji wata ulyumna alal yusra lalle ba ambace shi ba. Mun ji tasbihatul ruku'i wa sujudi ba sai kamar da su sunnoni. Dan Allah ana ganewa duk wannan ya kamar da su sunnoni. Idan da za a ce ba kai ba sai a ce ba za a ce sallah ainihin wato bata inganta ba. Wannan shine fiqhun da ya rero mana ya takaita mana guda 24. Ƙara shan karatun in ya so gobe sai mu tashi ainihin hadisin Abu Humayd as-Sa'idi. Kala yace ku duba wa qadarawa ibnu numayrin kala abu isa yace hadha hadithun hasanun sahihun. Ai muttafaqun alayhi ko in kaji imamu tirmidhi yace ai hasanun sahihun in ƙara tana muku ai hadisi ne muttafaqun alayhi. To ayyuma 15 ne masu karanta wannan hadisin banda Buhari da Muslim din ko haddasu din. Wa qadarawa ibnu numayrin ya rawaito hadal hadisi wannan hadisi an ubaidillah bin umar daga ubaidillah dan umar an sa'id al-maqburi daga sa'id al-maqburi an abi hurairah daga abi hurairah amma walam yadhkur fihi an abihi bai ambaci cewa daga babansa ba an abi hurairah. Wa riwayati yahya kaga riwaya yahya bin sa'id an ubaidillah bin umar asahu ita tafi inganci. Wa sa'id al-maqburi qad sami'a min abi huraira ya tabbata ya ji wannan karatu daga abi huraira tabi'i ne. Warawa kuma an abihi din ashe ka gani kuma ya rawaito daga babansa din an abi huraira wato abu biyu ne ya faru. Shi sa'id al-maqburi akwai inda yace mana daga babansa daga abi huraira, to akwai kuma inda yace kai tsaye shi sa'id al-maqburi daga abi huraira. Shine ake tantama shin ya ga abu huraira ko bai gani ba. To ya tabbata Imam Tirmidhi ya tabbatar maka duk zai iya yiwa ya ji daga Abu Hurairah kai tsaye din, sannan ya ƙara jin wannan hadisi daga babansa dan babansa ma malami ne ya ji shi. Shine Imam Tirmidhi nan yake ma wannan kwalkwalewar. Wa Abu Sa'id al-Maqburi makabarta ya je tare bayan ya gama karatu sai ta makabarta ya ringa hakan gabari. Yana da kyau amma su ba kudi yake biyan su ba mala. Ai mun sha gaya muku wanda duk ya tona kabari yayi wa dan uwansa kabari an gane ko to Allah zai gina ma gidan aljanna. Ya ba za mu je mu rinka kan kabari ba mu amma dan lada ba dan sana'a ba an gane mu rinka gogormaya da wannan da suka mai da shi sana'a dai yanzu da sun gama sai rinka cewa mun gama suna bin wanda dangin mutuwar mun gama zo da wanne zaka ji da mutuwar ko da biyan kudin kan kabari dan Allah ana ganewa. To yanzu ko ya gansu da buta kai ma suna yawo suna rarraba sun ba laifi bane amma ku yi dan Allah shi yafi ku rinka shiga kuna yi dan me dan ku samu ladan a baka gina gida a gidan aljanna. Wanda ya lullube wa mamaci likafani ya bashi likafanin da aka lullube shi an gane annabi ya ce Allah zai bashi tufafin alhariri a gidan aljanna. Irin wannan abun mun share ba mai makabarta yake zuwa ya haka kabari yi zage ce ma al-maqburi kuna ji ismu sunansa na gaskiya Kaisanu. Wa Sa'id al-Maqburi shi ne Sa'id al-Maqburi din an gane yukuna ane ma alkunya da Aba Sa'din yasa ake ce ma Abu Sa'id din Aba Sa'din. Wa Kaisan din nan shi kuma Kaisan din nan dai ana gare ma bayani abdun bawa ne kana mukataban li ba'dihim an gane ko mukatibi ne mana ya ainihin nemi fansar kansa ta hanyar rubuta mafansa shine mukataban li ba'dihim ga wasu da ƙarshe kuma aka samu suka shine mukatibi suka sayar da shi din suka karbi fansar. Malam ya hada mana karatun nan mukatiban a wata nusahar babu wannan kana ji wa Kaisan abdun kana mukataban li ba'dihim la yujadu a wata nusahar da dama wata ila ko a takta gaban ka babu an gane. Wasu suka ce makabarta yake zuwa gashi karatun makabarta yake zuwa yana haƙa kabari. Wasu suka ce kana manzuluhu ne inda al-maqabiri gidansa ne yana jikin makabarta. Sai yanzu wasu ba sa yadda su yi gida a jikin makabarta kan su rinka wai tuna lahira wanda kai nesa da makabarta. To kana manzuluhu ne inda al-maqabiri kana ji sai yasa ake ce ma al-maqburi dan a gane shi wanda gidan nan nasa yake kusa da makabarta shine maqburi. Ai nisba ce nisbatin ila al-maqabir. Ko suka ce kuma yana zuwa yana hakan kabarin ne amma wanda ya furin jaye gidansa ne kusa da makabartar. Don Allah ya kaddara mana da rai da lafiya gobe sai mu tashi hadisin Abi Humayd as-Sa'idi shi ma za mu yi bayanin sa da shawarwayoyi sannan shi ma mu ji filla abinda malam yayi. Ya Allah ya datar da mu Allah ya taimake mu Allah ya jimanci lamarin mu. Kafin mu yi addu'a ga wannan littafin ko in ce wannan yan risala din shi wannan bawan Allah Abdul Razzaq yake
bin Abdul Muhsini Al-Badar. Malamin ina da kokari, na ga yana yawan yin summarizing na wasu maganganu na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ko maganganu na Ibn Qayyim, ko maganganu na malamai da suka yi wata magana sai ya tsakuranta sai ya sharhinta. Ina da su da yawa, yana da kokari malamin. To yanzu kun ga wata magana ce a cikin Zadul Ma'adi da Ibn Qayyim yayi bayani akan addu'aul ladzi la yuraddu, addu'ar da ba a juyar da ita in dai kai Allah zai karba. An gane ya kawo waɗansu ladiba da waɗansu sharaɗai akalla guda 13 nake ji. To shi a dunkule Ibn Qayyim ya kawo, to shine shi kuma ya rinka daukar ɗaya bayan ɗaya. An gane yana jawabi, yana kawo ayoyin alqur'ani da hadisan annabi, yana da kyan gaske. Addu'aul ladzi la yuraddu, haka al'adar sa yake. To kuma yana da kyau din yanzu a rinka tsakurin wasu maganganu na malamai, ana yi mana sharhin su, ana yi mana bayanin su, da Allah ana ganewa. To shi ma dai PDF din nasa din na tura mai paper live dan a wajen sa na je ni ma aka fitar min dan ƙara dubawa, tunda yanzu muna da buƙatar yin addu'an nan. To baka san sharɗan addu'a ba, muna ta addu'a ba karɓa ba, muna ta addu'a ba karɓa ba. Yana da kyau wasu da ladaban muka bari, ina fata an gane, ladiban addu'ar muka bari da sharaɗin addu'ar muka bari. To da ƙarshe Ibn Qayyim cewa yake yi duk wanda ya lazumci wannan ladabai yayi addu'a la takadu turaddu abadan, zai wahala har abada, zai wahala a raddin addu'ar nan ba karɓa ba idan ka bi waɗannan sharaɗai. To Allah ya datar da mu. Abu na biyu, akwai wasu abokan karatunmu da ya kamata dole na ajiya ma na ɗan tunasantar da abokan karatuna. To wannan ma tunasantar da mu ɗin. Na ɗaya dai abokin karatunmu ne, ma'aikaci ne, ya taɓa ɗauko salaransa da ya ji alatin, an gane ya je ya saka ATM ɗin nasa. To 'yan yahu suka kwashe makuda, tunda ya makale abu, yana makalewa, saboda haka kaga sun lallaba a wajen. Ya zo zai koya mara, ya ce ya safin ɗin kaga tila nan ya gane shi kuma jaza'i in Allah ya rubuta ma kaddara. Ai da ya ce ba ruwanka, sai ka shiga ciki, haka ake, sai ka shiga ciki ka gaya musu abina ya makale, sai su zo ma'aikatan su san yadda za su fitar ma, ko daga ciki a fitar ma. An gane ko da ƙarshe ya ce yana ganin sai dai ka shiga ciki kai masa jawabi. Yana shiga kawai ya zare kuɗin, yana shiga aka ce ai duk an kwashe kuɗin. To kuma gashi ma'aikaci, ga basussukan da suke kansa, sai an karɓi kuɗin zaji a biya basussukan, sannan ma a ƙara baka wani. To gaskiya dai da buƙatar a taimaka masa, ina fata an gane, da buƙatuwa, domin kuwa ya zo ya gaya mun kuma abokin karatunmu ne, ina fata ana gane. Sannan na biyu, shi ma abokin karatunmu ne, amma yadda ka sani wancan shekarar ma wasu da dama sun taimaka. To yanzu ma al'umma sun shiga sun taimaka akan jarrabawar ne ko nan, ina fata. Dan wancan karan 13,000 aka yi 15, yanzu wannan karan 23 ne, kuma na ga sun ƙara ragewa yau 10 ga wata za a rufe. Yau za a fara wannan tamfirin din. To kaga ƙara dai zafafa al'umma ne. To yadda dai al'umma din nan da 'yan siyasa da ainihin masu kuɗi suka taimaka din nan, wannan karan ma da buƙatar a taimaka sama da wancan karan ma kenan, tunda yadda rayuwar ta yi zafi, ina fatan an gane. Sannan kuma kullum ba a kalla, wanda ya kamata a ce 16,000 ne wannan karan, an gane ko, ba 23 ba 25 wasu makarantar za su ce ma malam an zaba ba. To shi ma abokin karatunmu ne, gaskiya har yanzu bai samu kuɗin da zai biya yasa din nan ba, ina fata an gane. Shi ma ina nan tare da shi ma muke karatu. To alal haƙiƙa irin wannan mu ne, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu, ko ma dama al-abdu fi auni akhihi. A irin mu, ko naira 100 muka taimaka sai ga mun kai mara. In ba haka ba to ba za a yi wannan karatun ba, an gane ko. In ba haka ba, wancan kamar yadda yake gaya min, wallahi a wajen ya faɗi, Allah ya taimaka bai samu suturak ba, an gane. Domin yadda rayuwar nan take da zafi dai, a ce ka je ɗaukar kuɗi an ƙara ma 32 33 ba baka salari ba, an gane. Ya tafi zai ciwo bashin abincin ne ma ya ce, sai ya ji alatin kawai ya zarce banki, amma ina ya gamu da jaza'in Allah. To haka Allah yake jaraba bawa ya gaya zai yi. Shi ma da irin wannan da bukatar irin waɗannan wajibi ne ni ma in samu ladan taimakawa, na idan an taimaka musu za a samu lada a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah muna roƙon ka tsare mu daga dukkan masifu da bala'i. Allah muna roƙon ka taimake mu, ka ije mana bala'i. Ga Mahmudu nan Ammar rasuwa ma, yana da kyau gaskiya. Yanzu suna zaune mu je mu musu gaisuwa. To yana da kyau dai, akwai Mahmud wanda abokin karatunmu ne, shi yake haska mana karatun nan, ko shi ya kawo shawara haska karatun nan ma, an gane. Kun gane shi Mahmud Atana, to babu sa ta rasu.
a shanan ne da an zagaya nan za a je a musu gaisuwa. Yana da kyau kowa ya je ya musu gaisuwa don mamaki yanzu ko ba su fito ba ko kuwa, to yana da kyau da ya je ya musu gaisuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ka yi mana masifu da bala'i, Allah fitintunu da masifu da bala'i, azzaliman nan na zahiri da na baɗi ne Allah kai mana maganin su. Allah ka dauke a wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu shugabanni na gari da za su kawo mana dauki a wannan rayuwa. Allah ka kawo mana dauki, Allah sama da ƙasa muna buƙatar shugabanni na gari. Ya Allah ka dafa mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah mun tuba ka yafe mana, ya Allah ka ije mana kunci da tsanani, Allah ka sauka mana da damuna mai albarka, Allah ka sauka mana da ruwa mai albarka, Allah ka ije mana masifu da bala'i. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hadalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana وكل ذلك عندنا وكل ذلك عندنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامة من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم ولا مغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك سبحانك وبحمدك سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.